masha Allah, ga mu a location na so da Maraici wanda muka zo ɗaukan gidansu Hassanu da Husnu. Wannan shine Hassanu. Hassanu me zaka ce? Gaskiya ba abin da zan ce. Sai dai ce Allah ya sa mu fara wannan ɗauka a sa'a. Allah kuma ya sa mu kare shi a cikin sa'a. Allah ya sa kuma ya sa mu karɓuwa a duniya baki ɗaya. To masha Allah ya sa hakan mai cimma ruwa. To ga za mu je wannan shine ba yayan Ladiya Junaidu. Junaidu me za ka ce? Zai fara ganin kaina. Alhamdulillah aiki da yana tafiya. Fatan mu masoyan mu ku taya mu da addu'a a yanda muka ɗauko aiki ya tafi yanda ake so. Ubangiji Allah ya tabbatar mana da alkhairi. To masha Allah, Allah ya taimaka mana gaba ɗaya. To Bilal, ga Bilal nan, wannan shine zakin aiki. Insha Allah. Me za ka ce? Mun gode wa Allah sosai. Mun fito vacation na so da Maraici. Gaskiya abu yana tafiya daidai. Allah ya sa mu fara a sa'a kuma mu gama shi a sa'a. To ga shugaban aikin nan, Mr. LBK. Wannan shine edita, shine mai ɗaukan aiki. Ka gama da ka riga da ka goma kwaɗa. Ya ne. Ok, ba ya ka faɗa ba? Ba ya da faɗa. To ga mamar 'yan biyu can, Hajiya Zara. Assalamu alaikum. Ubangiji Allah ya sa mu gama lafiya. To masha Allah. Ya addu'a Lafiya yake. Allah ya sa mu gama lafiya. Mamar 'yan biyu kenan. To ga Hassanu nan. ne. A wallahi kai magana. Ko yunwa ne? Da Husnu zai fito zai tafi makaranta ne zai miki kallon. Kuma Husnu zai fito to mama ni kan nayi niyya. Amma agwagwa za ta saka su ji shi ma Wanda ake ce masa to a dawo lafiya Husnu. Allah ya bada. Ita ma agwagwa za ta sa. Dan in je bai goma da makaranta zan wari. Ki ce masa to ina Hassanu. Ina Hassanu bai tashi wani a bacci. Zai fito a ɗaki ne ya bar shi a cikin. Kawai muke so. Aikin safiya ne. Kamara ina ruwan ta Wannan kuma. Na lura ba. Daga nan? fara yin sallan da Why my be? Ina yan uwan mu suke momi. Dole in sanar muku. Za mama. Ya isa. Alhamdulillah. Wannan ya nuna min na samu daman auren Kamila kenan. To Romeo. Wani mu tsaya mu fuskanci kalubalen da yake gaban mu ma shi. Kamila da sunan bai zurfi. ai kun yi abu mai kyau kuma ka bata a ƙarshe. Mami ni fa na shirya. To Usman. Ubangiji Allah ba da abin da aka je yi. Amin su ma. To ma. To ina sani ne. Asin yana ciki ina ga ya tashi dai amma yana da ko bai fito bane. Bai tashi a bacci bane. Ya tashi amma yana da bai fito bane. To Allah ba da abin. Yawa to sai na dawo. Yawa. Allah ba da sa'a. Amin su ma. Yawa. Jeka. Action. Okay, Hassan ya tashi amma yana ga bai fito bane. Sai na dawo.